alhamdulillah jama'a, a manya-manyan har-haren da jamhuriyar musulunci ta kwana tana musu lugudan wuta da sabon makamanta wanda jiya ne karo na farko ta yi amfani da shi, wato sijin kenan. To an yi a dalilin har-haren nan an samu jamhuriyar musulunci ta samu nasarar kashe hafsan sojojin kasar mamaya, wanda a jiya su kansu jaridar kasar mamayan suka fito suka tabbatar da cewa ya mutu. Wato jiya har-haren da jamhuriyar musulunci ta kai ne a manya-manyan gurare na maboyan manya-manyan sojojin kasar mamaya da kuma manya-manyan jami'an jigajigan gwamnatin kasar mamaya, wanda su kansu dai wannan sun riga sun fito da mutuwar wannan ne, amma ana da yakinin cewa waɗanda suka mutu sun fi haka. Wato jamhuriyar musulunci yanzu jijiyar take yankewa, wato manya-manyan sojojin da duk wani babba yau aka kashe wani suna ɗaura shi, to shi ma za su bibiye shi. Jiya sun yi musu ɓanna sosai, ba karamar ɓanna suka musu ba, sun kashe musu manya-manyan jigajigan gwamnatin su. Shi yasa ma za ga kasar mamaya a yanzu tana neman taimakon kasashe ne akan a zo a taimaka mata, ba wai a taimaka mata wajen yakar Iran ba fa, a taimaka mata wajen yadda za a yi sulhu a tsaye da wannan yakin, musamman har da kasar Amerika. Yanzu kuma jamhuriyar musulunci ta ce yanzu ta fara, ba za ta daina ba sai ta cin magaci, sai sun fito sun tabbatar da mutuwar Netanyahu ko da za a daina. To jeje su jin ya buga aiki, kuma a yanzu haka akwai wani kayan aiki da yake kokarin tasowa. Ku jira karfe 12 nan za ku ji mu, saboda haka a ci gaba da addu'a. Ubangiji Allah ya ɗaukaka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya hada kawunan kan musulman duniya gabaki daya, ya nuna mana munafikan musulmai. Ya lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi rajin bakin kasuwa, bom ya tashi a bakin kasuwa, bom ya tashi a bakin kasuwa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, bom ya tashi a bakin kasuwa. Allah kuma da sirarin bidiyo nan, bom ya tashi a bakin kasuwa. Allah ku taimaka kuma da irin wannan. Kun ga su bom ya tashi. Wato jama'a, bamai sun tashi har guda uku a Maiduguri. Ɗaya ya tashi a Monday Market, ɗaya kuma ya tashi a First Office, ɗaya kuma ya tashi a mashigar Kwastin asibiti kenan. Kuma jiya da daddare misalin karfe 12 dare yan Boko Haram sun shigo nan ma sun gama kashe mutane, sun shigo fa da makamansu da motocinsu, suka shigo har cikin Maiduguri suka gama kashe kuma sannan suka koma. Kuma sannan sun yi alƙawarin cewa za su shigo cikin Maiduguri su yi sallah. Yan Boko Haram ne suka ce za su shigo cikin Maiduguri su yi sallah. Ta yaya aka yi Boko Haram suka shigo cikin Maiduguri? Ta yaya aka yi yan Boko Haram suka shigo cikin Maiduguri har suka gama kashe-kashen su, sannan sai da suka fita, wai bayan sun fita ne fa, wai naga motar yan sanda da motar polisawa da motar sojoji da motar yan kato da gora, wai suna bin su mutanen gari suna cewa wai ku je ku kashe su. Dan Allah ka ji wani shashanci da ganganci. Ku da kuna kwance kuna da sojoji, kuna da yan kato da gora, kuna da komai, aka shigo har cikin gari aka kashe, bayan an kashe sannan sai da aka fita, sannan wai kaga motar sojoji da polisawa sun shiga sun fita, wai sannan a bi su da gudu wai a je a yi maganin su. Tun kafin su shigo ba a hango su ba, suka shigo da motocin su ba a gan su ba, suka zo suka gama kashe-kashen su duk ba a taso an yi maganin su ba, sai da suka fita. Sannan kuma gashi bayan fitar su yau dinnan misalin yanzu da daren nan, bom ya tashi manya-manya guda uku a cikin Maiduguri. Bom ya tashi manya-manya har guda uku a cikin Maiduguri. Kuma a ce wai gwamnati bata sani ba, wai ba ta da labari, wai kawai an saci mutane ne an fito. Ina me amfanin sojojin, me amfanin yan kato da goran, me amfanin gwamnatin kanta, me amfanin su? Sai kun tashi ku zo ku dinga cewa ai ana kokari, ana samun tsaro, gwamnati yana kokarin sa. Ina kokari ina kokarin da zaka bari har a shigo cikin garin ka ai ta'addanci sannan a fita sannan ka ce zaka tura ma'aikata? Me amfanin su, me amfanin tsaro, me amfanin sojojin? Idan muka fito muna gaya muku cewa in dai za ku ci gaba da biyewa wa'annan shugabannin naku, za ku ci gaba da biyewa wa'annan shugabannin naku, wato na Najeriya gabaki ɗaya da gwamnoninku, na rantse da Allah shekara 100 za a yi ba za ta fita daga cikin wannan masifar ba. Shekara 100 ta yaya aka yi Boko Haram har ya zo Monday Market ya saka daidai inda mutane suke, ya je First Office daidai inda mutane suke, ya je mashigar asibiti ya sa daidai inda mutane suke, bayan kun shigo da yan Boko Haram din cikin gari sun cika gari. A yau dan Boko Haram ba ma tubabbe ba, wanda yake cikin jeji zai iya ajiye bindiga shi shigo cikin gari yayi abin da yayi siyasa ya fita ya koma jeji, saboda kun sa ya samu daurin gindi, ko an kama shi ba abin da za a yi masa, ko an kama shi sake shi ma za a yi a ce ga salari a baka, ba salari a baka. A daidai lokacin da kuna cewa kuna da ƙarfi, Najeriya ana samun zaman lafiya, mun kawo sojojin Amerika, mun kawo na Faransa, amma gashi a kullun kashe ma ake yi. Saboda ba ƴaƴanku ake kashewa ba kuma matanku ba. Kuna can ku kallace su a kashe kowa.
sai an zabar mutum ya taso gurru ya zo harami ya ce zo roki Allah a samu zaman lafiya. Ayi azumi uku ayi alƙunuti za a samu zaman lafiya. Idan za ku shekara 100 kuna zuwa umara kuna zagayawa kuna cewa Allah ya bamu zaman lafiya, in dai ba ku tashi kuka nemo hanyar da za ku nema kanku masauki ba wallahi shekara 100 zai ana ci gaba da kashe mutane. Yanzu ba a maganar ƙauyuka, yanzu ƙauyuka in dai har cikin Maiduguri za a kawo hare-hare, to ina ga 'yan ƙauyukan da kuka ce an samu zaman lafiya kun maida su kuma yanzu ya sunan su sai abin da Allah ya yi. Tunda na cikin garin ma bai tsira ba, ina na ƙauyukan da kuka yi su, ina na ƙauyukan su kuma sai abin da Allah ya yi. Azzalumai kawai, macuta kawai, kun zo kun hada sotom ko ina duk duniya na rantse da Allah ba inda ake mulki irin na Najeriya, ba inda kuma ake kashe-kashe na rainin hankali irin na Najeriya, kuma shugabannin naku ne suna ji suna kallo. Allah ya isan wallahi, za mu ci gaba da zuwa, lokaci ne zai zo wallahi kaɗan ya rage. Yanzu dai kun ji kunya 'yan Maiduguri, kun ji kunya munafukan 'yan midiya na Maiduguri da kuma waɗanda suke bayan gwamna da waɗanda suke bayan kashin. Ana tashi gwamnan me yana kokari, yana kaza ina kokari anan ana magana za ku zo ku dinga cewa gwamnan ku yana kokari. Yanzu gashi harin Boko Haram har cikin Maiduguri aje da daddare sama da mutum 40 zuwa 100 aka kashe, sama da mutum 40 zuwa 100 aka kashe a Bolon Kutudala. Yanzu me gari ya waya yanzu. Amma daga lokacin da muka fito muka ga muku cewa ba ku da matsala in ba shugabanninku ba ku da matsala in ba gwamnanku ba ku da matsala in ba mataimakin shugaban kasa ba, cewa kuke yi ƙarya ne, gani ma kuke yi. Din Maiduguri, din Najeriya ba gwamna adali kamar shi. A hakan yake dauka yake kai mutane ƙauyuka, yana maida su garuruwa, yana maida su ƙauyuka, ana zuwa ana kashe su. Duk da kuna koyewa, muna fitowa muna gaya, kuna koyewa kuna dannewa. Yau gashi harin Boko Haram har cikin Maiduguri. Azzaliman banza, wallahi alazin duk wanda aka kashe a Maiduguri wallahi har da ku a ciki. Ku fito ku haɗu, mu haɗu, ku taya mu mu haɗu, har rikicin Maiduguri ya ƙare. A babu, daga an zo an bi ku da buhun shinkafa, an bi ku da 50,000 shikenan sai ku ja baki ku shiru. Zaɓe ma a Maiduguri an daina, sai wanda ya ce ku ɗaura wannan shikenan. Muna da labari ai saboda zunzurutun an riga an saye ku, an saye 'yan midiyan Maiduguri, an saye manyan Maiduguri, an saye kowa na Maiduguri, ba mai fitowa yi magana. Amma a nan lokacin za ku ji kuna cewa mun samu tsaro, mun samu zaman lafiya. An samu tsaro ne rikici har cikin Maiduguri? Gaya mun a cikin local government din nan, a cikin state din mu na Najeriya gabaki ɗaya, ku gaya mun. An taɓa shiga cikin Zamfara? An taɓa shiga cikin Katsina? An taɓa shiga cikin Kano? Sai dai a shiga ƙauyuka. Yau harin Maiduguri idan ka tsaya ka dubi har-haren da aka shigo cikin Maiduguri ya fi so 20, banda wanda kuke ɓoyewa a lokacin da kuke cewa kuna da gwamnan da ya fi kowane gwamna adalci, a lokacin da kuke ganin cewa ku ne kuke da mataimakin shugaban ƙasa. Allah tsine wa mataimakin shugaban ƙasa. In dai mataimakin shugaban ƙasa zai ga ana shigowa har cikin garinsa, har cikin ƙwaryan birninsa ana kashe talakawa, ku zo ku ce mutane wai ana samun zaman lafiya. Da shi ɗin da Christopher Musa, shi ma jiya na ji bayanan shi, har zuwa suke suna gaya gwamna cewa tsohon bidiyoyi ake ɗaurawa. Yanzu abin da ya faru a Maiduguri tsohon bidiyoyi ne? Allah tsine muku shugabannin Najeriya gabaki ɗaya. Allah wajen ranku wallahi. Sama da shekara 15 ana kashe danginmu, ana kashe iyayenmu, ana tayar da garuruwanmu, duk kun ja baki kun yi shiru. A hakan idan muka fito muna ihu kaf cikin Maiduguri, babu wanda yake yaki a Maiduguri yake fitowa ya faɗi gaskiya in ba ni ba. A haka sai da ku karya mun gwiwa. Nayi din amma ku ne kuke fitowa kuna zagin mu. Na rantse da girman Allah sai kisa da yanka ya zo kanku. In dai a wannan kadiyar za a faɗa, ba za ku fito ku haɗa kanku ba ku ce rikici ya ƙare. Shekara 15 ba kwana 15 bane. Ba mu da gari, ba mu da ƴan uwa. Yau duk wanda ka same shi a Maiduguri ba wanda ba maraya bane, babu wanda bai rasa danginsa ba. Idan baka rasa uwarka ba, idan baka rasa ubanka ba, to ka rasa kaninka, ko kuma ka rasa kanwarka, ko kuma ka rasa wani aboki naka. Haka muke ta fama kullun harakan Maiduguri bakin ciki ne. Na rantse da girman Allah da na kai shekara 70 a duniya ko 80, wallahi hawan jini ne zai kashe ni. Gani dai na tsira ba a Maiduguri nake ba, na tsallake duk wannan basifa da take faruwa, amma a kullun na tuna abin da yake faruwa a Maiduguri bacci ma bana iya yi. Ƴaƴan buro ba shegu sai an taɓo ku ce gwamnan ku adali ne, muna da mataimakin shugaban ƙasa, ana shigowa a cikin Maiduguri ana kashe ku, ana yanka ku don uwarku. Ƴaƴan shegu kawai ku tsaya ku ja baki ku yi shiru. Amma kuma haka idan an kama sai a ce an yafe, a bashi bindiga kuma shi zai gadon ku. Haka kuke tunanin rikici zai kare?
kun zo kun haɗu da Boko Haram ɗin da ƴan ta'adda ɗin da ku gwamnan naku da mataimakin shugaban ƙasar duk suna bi suna kashe ku sun haɗa muku shut up ku fito ku cije ku ce ba kwa yi a ɗauki gorayen da aka ɗauka da farko aka fatattake su daga su sai manyan ba matsala. Na rantse da Allah ban so in yi magana akan gadiyar Maiduguri ba amma akwai lokaci ubangiji Allah ya ba Iran nasara Allah ya ba jamhuriyar musulunci nasara ta fatattaki wa'annan azzaluman ta karya su ku ga yanda tonan asiri zai yi wallahi duk wa'annan wayanda suke kan kujerar nan wallahi sai kun ga abin da zai faru akan su kun zo kun haɗa kai kun kawo mana ta'addanci yaƙi cinyewa saboda kuna ƙarƙashin ƙasar America ta zo ta kawo mana yanzu ina yan America din da aka kawo ina sojojin America din da aka kawo ina amfanin su yanzu daga zuwan su daga shigowar su Najeriya ku ga mun mene belun ku ba wallahi la'azin ban so na yi magana akan ta'addancin Najeriya ba saboda na tabbatar da cewa sauki ya kusan zuwa na tabbatar da cewa ko kuna so ko ba kwa so to nan asiri ya kusan zuwa to ya zama dole ne mu fara nuni ƴaƴan tsiya kawai gwamnan mu mai adalci ne yana iya bakin kokarin shi an tsallake kauyuka an tsallake garuruwa an tsallake kan hanya an shigo har cikin ƙwaryar Maiduguri ƴaƴan tsiya kawai Allah ya ba Iran nasara za ku gane kuranku na rantse da girman Allah na za ku gane kuranku wallahi sai kun ga abin da ba ku taba tunani ba na rantse da Allah duk wannan abin da waɗanda suka zo suka shirya mana sotop su ne a jeji kuma su ne suke mulkin mu a cikin gari za ku ga yadda za a yi tonan asiri Allah ya sa mu dace kun fara gani sai ku zo gaya mana ina sauki anan daga shekara 15 ina saukin yake anan Allah